soyayya ke zanyewa tun daga ni gaki sirrin rai zan tona duk dai da shi ya dararwa baki zan warware sakar nan sake saka ki ta tanki a tabbata soyayya sayin da ke zana san makama kina ta shiga raina sanni soyayya ta yi girma na damke batun ra'ayi samun kini shi nake ta nema rashin kyakwai haɗari ne alkawar bambarin kini ma sanin ki da alkairi shi zai kawar min da duka fama koda da wuya kanan komai kike so zanen yi nema gari na wuce dan da hakan ne kawai salama na daina ganin komai ya sake kawai na yi jinkiri ma a ganne da ke shi ne farin ciki zuci za ta sama so ki faɗa ke ma ki furta kalmar da ne gare ki bani gurin kwana ko dan karatun da na yakan ki zan tattara komai na zo na tare a inuwar ki ce fitilar ruhi ni ma ki sana a hannun dama dukan kalamai ke kadai zana ba makullayya kin yi shuka har dai tsiro a cikin rai da zuciya na tuna ka samu ruwa cikin karatu na so da kawa in na zauna na yau shiru ba tambaya ke nake tunani tuni da an ta ke faɗi iko da ke an kai waɗi daga kin yi nisa da niya na kan tana rasa duk sukuni kirke min alkawari so ba za mu ware ba ke kadai ce za na kula a zuci ba zan sauya ba mai farar aniya laya kamar ki ba zan samu ba a karatun sanke nake cikin sa ba zan kare ba